Tarkash. Bayan shahararren malamin addinin musulunci nan Sheikh Murtala Yabo ya fito ya tona asirin kasar gumin dan ta'adda Bello Katalla Turji. Daga bisani al'umma sun sani cewa yau tsawon sati ɗaya kenan da ya gabata inda kasar gumin dan ta'adda Bello Katalla Turji ya tura wani dogon sako zuwa ga shahararren malamin addinin musulunci guda biyu a jihar Sokoto da wato Sheikh Murtala Asadu Sunna da kuma Sheikh Murtala Yabo Sokoto, inda ya musu gargadi tare da karfafa kalma akan cewa Sheikh Murtala Yabo Asadu Sunna idan yana da abin da zai iya yi sabanin na Ubangiji Subhanahu wata'ala to fa a shirye yake domin ya ga ya aikata irin waɗannan abubuwa. Inda daga bisani shahararren malamin addinin musulunci nan Sheikh Murtala Asadu Sunna ya fito ya saki wani dogon bidiyo akan kasar gumin dan ta'adda Bello Katalla Turji. Bayan ya saki wancan bidiyo na tsawon kwato kusan minti 3 da yan dakiko a fusace, shahararren malamin addinin musulunci nan Sheikh Murtala Yabo shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan irin wannan al'amari da ke faruwa. Inda muna dauke da bidiyon shahararren malamin addinin musulunci na Sheikh Murtala Yabo wanda al'umma da dama sun sani cewa suna daga cikin malamai guda biyu wanda suka yi kaurin suna wajen faɗa wa 'yan ta'adda da kuma gwamnatin Najeriya gaskiya akan irin kashe al'umma da ake da sace su da ake ana sa musu kuɗaɗen fansa. Za mu sako muku cikakken wannan bidiyo a daidai wannan lokaci, amma dan Allah dan annabi mai sauraro ka daure ka kallaci wannan bidiyo har karshe domin ka tabbatar da sakon da shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Murtala Asadu Sunna yake sanya aika wa kasar gumin dan ta'addan da ke damun al'umma arewacin Najeriya. Za mu sako muku cikakken wannan bidiyo a daidai wannan lokaci, ku daure ku kallaci wannan bidiyo har karshe, sannan ku danna mana liking akan wannan bidiyo, ku yi sharing din sa domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba su daure su dangwala mana subscribing kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shi ne ke bamu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Ga dai cikakken wannan bidiyo ku kalla. To abin da ɗaya zan ishara shine mu ƙara wa sojojin Najeriya addu'a, Allah yana ba su nasara. Kuna jin ɗan ta'adda kasurgumin ɗan ta'adda wanda muna roƙon Allah ya ƙara ƙasƙanta shi, Allah ya aza sojojin Najeriya gare shi su kamo shi ga hannu, kuma wannan ya nuna Turji macina. Kai yanzu wanda ya wa mutane irin wannan ta'addanci ka dawo wa shi na raki, kana tsuwa, kana mutum nawa ka kashi, mutum nawa ka ƙone, amma rana guda an zo an roshe gidanka an ɗan jefa ma ban mai, kai da ka tare mota ka kunna mata wuta, kai wannan ya kai, wannan duk inda lalatacce ka kai ya kai lalatacce. Abinda za mu ci gaba da addu'a muna roƙon Allah ya sa sojojin Najeriya su kamo Bello Turji ga hannu, su kamo Bello Turji ga hannu. Wallahi ni ba ni fata a kashe Bello Turji, abinda nika fata a kamo shi. Kun san dalili? Saboda in an kamo Bello Turji ga hannu to turuzan birni asirin su zai tono. Ku diba abin kunya, gwamnatin Zamfara sai ta koma tana kame wai Bello Turji ta kawa denying, wai ba da masaniyar ta gwamnatin tarayya ta kai mai hari ba, yayi hankuri yayi kaza. Don Allah waɗanda sun ci amanar al'umma ko ba su ci ba. Wannan yake nuna gwamnatin tarayya gobe in za ku kai hari gidan Bello Turji da sauran 'yan ta'addar da an Zamfara da Sokoto da Kaduna da Katsina, kar ku faɗa ma gwamnatocin jihohin. Akwai lauje cikin naɗi, mun haɗa muku akwai turuzan birni waɗanda su ka sponsorin ɗin Bello Turji. Muna roƙon Allah ka gama shi da turuzan birni, Allah ka gama su kai musu hukunci guda. Allah duk waɗanda ka sponsorin ɗin Bello Turji, Allah ka gama su cikin jirgin sama, kai musu dameji, Allah kai musu kwandam, kuma wallahi Bello Turji addu'a bayan Allah ta kama ka. Aliyu dan Abu Dalib yana cikin baitocin da ake jinginawa gare shi yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sadaka kake da iko. Bello Turji wasu 'yan siyasa sun darme ma gindi, suna baka kuɗi, kana siyan makamai, kana ganin ba iya komi, kana kashe mutane, kana zina da matansu. Zo sabon birni ka ce baka yi zina da mata cikin masallaci ba, ga ta'addancin da kai ta yi. To kakkai zalunci sadaka kake ganin kana da iko, shine la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Me yasa? Fa zulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami. Zalunci karshe dai tana koma zuwa ga dana sani. Yau ga Bello Turji na kame ayisul an kiyin sulhu da kai munafikin Allah. In kana son ayi sulhu da kai kawo dukiyar da ka tara, ka kwashi miliyoyin kuɗi kuma ka dawo cikin gari don ka mai da mutane mahaukata, shikenan ka ci banza, ka kashe uwayen wasu, ka kashe ɗiyan wasu. Yanzu kai hakka cewa wai an zo an kunna ma yaro wuta, kai ba kunna ma yaro wuta cikin mota ba. Muna roƙon Allah ya kaskanta wannan kaskantacce, muna roƙon Allah ya tona asirinka. Don haka tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun,
idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana balke yad'u alayka yana mugunyar addu'a gare ka. Ahlus sunna wal jama'a da sauran mutane suna nan suna faɗa ma Allah, ya Allah ga Bello Turji nan da Turu Zambirni sun zalunci mutanen arewacin Najeriya, Allah ka kaskanta su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka halaka su. La taslimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. Idanun Allah ba su bacci, addu'ar ku ta take aiki, kuma insha Allah Bello Turji zai shigo hannu. Don haka Turu Zambirni duk wani kame da kuka yi, zaratan sojojin Najeriya muna roƙon Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Abinda muke cewa ku biyo ta ƙasa, ku kamo lalatacce, in an kamo shi zai yi bayanai. Abinda ya kamata ku sani, na sha faɗi cewa wasu 'yan siyasa sun kaɗar mai Bello Turji gindi. Yanzu don Allah in ba shi ba Bello Turji ya isa ya hito, wai yana cewa in ana son a kashe shi an san wanda aka yi a hito ta ƙasa. Don Allah in bai da wasu da yaka ganin sun ƙarme mai gindi suna ba shi information na abinda ka faruwa, ya isa shi waɗannan maganganun. Wai abinda Bello Turji ka nuhi ya tara miliyoyin kuɗi, yanzu shi kenan ya dawo cikin gari. Sannan wai ba ku tunanin wace hanya Bello Turji ya bi ya gina gida, wakai mai siminti, wakai mai bulo, waɗanne mesin sun kai mai aiki har sun haƙa da gwamnatin Zamfara ba ta sani ba. Ku je ku bincika kwamitin da an kai na MD Abubakar tsohon aiki, wanda ƙarƙashi ne akwai su sanata ɗan Sadau. Kuna fahimta? Wannan kwamitin da sun ka tattara abubuwan da sun ka faru Zamfara, abinda sun ka tattara ya faru, to yanzu an yi double ɗinai. Kun san daga cikin abin da sun ka tattara sun ka ce 'yan ta'adda a Zamfara ɗaya sun anshi naira biliyan 2 da miliyan 800, 2.8 biliyan naira sun ansa. Waɗanda yanzu haka su ne ka hassasa matsalolin, kuma suna ciki kashi 70 suna ciki kuma sun san kansu. Akwai sarakuna da ƙanana da manyan sarakuna wanda adda hannu ciki, kuma wanda adda hannu ciki ya san kai dai. Akwai sojoji da 'yan sanda hadda waɗanda muke zargin sun haddasa wata hituna, su ne jami'an asiri suna ciki. Akwai sarakunan Hwawa suna ciki, sun san kansu. Akwai sarakunan Hillani suna ciki. Amma mai girma gwamna, mu iyakan mu mai kwamiti ne, mun ba da report. Mai girma gwamna ya naɗa, akwai abin da aka ce ma commission inquiry, wato kwamitin bincike. Ba lalle duk abubuwan da aka tuma ko abin da aka gaya mana ba ya tabbata ya zama gaskiya ba, amma kusan akalla kashi 70 bisa 100 sai an samu gaskiya ciki. Akwai wanda muka yi recommending, kuka ba da shawara, a kai shi International Criminal kotun ƙasa da ƙasa, domin binciken da mai an kashe ɗan talaki al'umma, duk da ke sarakunan ba su faɗi gaskiyar mutanen da aka kashe ba da hakiman. An kashe ga binciken da muka yadda mutum 6,500, an yi garkuwa da mutum da 6,000 da wani abu, an mai da yaran marayu da mutum 25,000, an biya kuɗin fansan naira miliyan 2,800 ga 'yan ta'addan na daji, an ƙone gidaje da dukiyoyi da aka abinda ƙone ba adadi, an sace shanu da awaki da tumaki da raƙuma da raguna sun yi sama ga miliyan 1 da wani abu, kuma muna da rakot. Sannan an zo an abin nan an ake ce mashi an yan gudun hijira garuruwa da ƙauyuka yadda 169 ƙauyuka. Wai irin waɗangana aka cewa wai a yahe masu dawo cikin gari, wa zai kashe ubanka ka gane cikin gari yana yawo. 2.8 billion naira wai sun ka ansa, wai suna aka cewa a yahe ma. An kashe mutum 6,000 a cikin Zamfara, an kama mutane da dabbobinsu, an walakanta su. Rahoton yana nan, kusa abin mamaki gwamnan Zamfara ya bari aka yi waɗannan mutane kotu, sai ya kama wata dubara yana wasan kwaikwayo. Duk lokacin da ya saba da wani basarake sai ya ce an dakatar, sai tsakaninku da Allah dakatar suwa muka son ayi. Abinda muka cewa wannan kwamiti abinda ya binciko a ɗauko shi a kai shi kotu ta hukunta. Musa Kamarawa mi hana a kai shi kotu,
saboda kai yayi bayani don in an zo kotu zai yi bayani don shi an yi rufa-rufa tsakaninku da Allah jami'an tsaro suna a dokan Najeriya suna da dama na su rike mutum wata 5 yana rike ga hannu kamata yi an ƙara binciken da aka yi a kai shi kotu yayi bayanai kuka turu Zambirni akwai su Zamfara akwai su nan Sokoto duk wanda an kama sai ya dawo ya faɗo APC suna nan kuma ina nan tahi ba kau da kai ni ba wallahi ku yi niyya ku kashe Murtala Bello don sai ya tona muku asiri kuma bi iznillahi ba ku iya kashe Murtala Bello sai kwana ne sun kare ba ku iya kashe Murtala Bello sai kwana ne sun kare don haka wai wannan wani wasa kwaikwayo na bari a nuna Bello Turji wasu malamai ne Sokoto sun dame shi sai a hayyala wani abu sai a zo a kashe malaman sai a ce wallahi Bello Turji sun kama mai muna ganin ku yan siyasa kamfen suka ganin za a farawa sun san musa su ta sha kasai ranar da ta kwade ta rige ku faduwa muna roƙon Allah ya kashe ku muna roƙon Allah ya kashe ku muna roƙon Allah ya maishe ku ɗaiɗai ya jarabe ku da sun mulki ya hana ku shi kuma janar Muhammadu Buhari gwamnatin ka ta zama gwamnatin mata in dai ba kauye jahili wanda bai yi karatun addini ba bai yi karatun zamani ba irin Bello Turji wai ya gagari sojojin Najeriya mu da in matsala ta samu Sudan ta samu wata ƙasa cikin ƙasashen Afirka da Najeriya aka tura zaratan sojoji su zo su yi kiliyarin din matsalar wai a ce wani kaskantacce wata jiha ta ɗarme mai gindi yana nan Bello Turji ba ɓoye yake ba ɓoye yake ba an san shi an san inda yake amma wani gwamna ya ɗarme mai gindi amma duk an yi shiru don mi saboda ya shiga APC wannan APC wallahi in dai ba ku canza ba wallahi Allah zai ruguje ta da sama har ƙasa wallahi in ba ku canza ba kuma za mu yi muku kunuti cewa Allah shi ruguje ku ba za mu taɓa yadda ƴan ta'adda na yi muna ta'addanci ba yanzu nan jihar Sokoto ana nan koyo shi kama mutane akai amma kun yi shiru na faɗa cewa da gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara su sun ka karbe mai ƴan ta'adda gindi amma an yi biris saboda mi saboda wata manufa ta siyasa duk manufar da kanuhin a kyale ƴan ta'adda su zalunci al'umma muna roƙon Allah ya kare duk mai wannan manufa kuma in ba ku iyawa ku ba mu dama mu tafi da mu da ɗalibai mu kama Bello Turji muna iya kamo Bello Turji ko ba mu iya kamo shi wallahi na yi imani muna iya kamo Bello Turji saboda Bello Turji mace na bai da bambanci da mace mutumin da ka koyo yana wai sulhu ya kabi da ayi to in kana son ai sulhu kawo kuɗin da ka swata kawo su Musa Kamarawa tireloli Bello Turji ya bashi kuɗi ya tsaye wata jiha ya sai tireloli an ka kama haya haka Bello Turji kai wai yanzu ya ci banza tabbu aza cewa wai wannan littafi da ake azawa karatu ɗaya akai a'a in ta kama daji muka shiga mu yadda waɗan gari guna nissa kun kaji mafi yawa ina kawo muku maganar Ibn Hazm az-Zahiri a karanta Qur'ani a karanta hadisi sannan kuma a tsare garuruwa a tsaya iyakokin garuruwa a tsare in ta kama a je a yi jihadin Bughat akwai ƴan tawayen da suka yi su Bello Turji ana cewa an yi sulhu da su sun ka zo masallacin Juma'a ana jiran liman ya taho sun ka kame mutane sun ka wuce da su wai da suna an yi sulhu don Allah wannan yawa mutane ta'addanci ko bai yi ba shina Ibn Hazm ka ce munaya min ad-dunya ulumun abusuha wa anshuruha fi kulli badin wa hadirin du'a'un ila al-qur'ani wa sunnani allati tanasa rijalun zikraha fil mahadiri وألزمها أطراف الصبور مجاهدا إذا هيئة صار فأول نافر لألقى همامي مقبلا غير مدبر بسمر الأوالي والرقاق البواتر كفاها مع الكفار في هومة الوقع وأكرم موت للفتى قتل كافر فيا رب لا تجعل همامي بغيرها ولا تجعلني من قائل المقابر don haka ku aza ayoyin dai da hadisai in ba ku iyawa ku ba mu dama mu shiga mu kama Bello Turji wallahi ina muku rantsuwa da Allah kaskanci na mu zauna Bello Turji na ta da hanya ya kama mutum yana gani a yi zina da mata tai yana gani a yanki ɗanai a amshi dukiya tai wai sannan wani samna ya zo ya ce wai an yahe ma Bello Turji don Allah gwamnatin Zamfara ya ji kunya ko bai ji kunya ba mataimakin gwamnatin Zamfara ya ji kunya ko bai ji kunya ba gwamnatin tarayya ta ji kunya ko ba ta ji kunya ba waɗannan mutanen da sun kawa mutane wannan ta'addanci shi na Ibn Hazm ka ta munaya min ad-dunya ulumul in ba ku sani guri na fa a duniya ilmin mukka waɗanda abusuha ina watsa su wa anshuruha wato in yada su fi kulli badin muhajirin ƙauye da birni in yada Qur'ani in yada sunna du'a'u ila al-Qur'ani wa sunnani allati kira zuwa ga al-Qur'ani da sunnoni allati tanasa rijalun zikraha fil mahadiri waɗanda mazaje da dama sun manta da ambaton su mahalorin su ba su magana sunnar manzon Allah abinda su ha magana wa aka sa ran zai ci zaɓen Najeriya ni ruwan kada cin zaɓen Najeriya waɗanda kaskantaci ko sun ci zaɓe ba abinda za su koma yi mutane duk wani ɗan siyasa da kaga ganin ana talla musamman waɗannan ƴan takarar da ana talla babu wata alama da ka nuna ana iya yin wani abu da masu cewa duk wanda naka ya lalace ga to yanzu ba namun na asama ba ku zo ku faɗa mana abin da yayi wanda annan kuna kawo muna komi bai iya yi don ya taba rikawa bai yi komi ba masu cewa ai mataimaki na ya to da ya rika mataimaki ku faɗa muna abin da yayi
da wannan na wani kwacha to ai siyasa ta gidan wa du'a'un ila alqur'ani wa sunnani allati tanasa rijalun zikraha fil mahadir wa alzamu aqrafa suburi mujahidan ina mai lazimta iyakokin garuruwa kun jiya sunnar manzon Allah ta ku tsaya ku tsare garin ku ina mutanen Bukuyun ina mutanen Anka ina wallahi ku tashi ku tsare garuruwan ku kai gwamnan ku hada baki ne yace su sun ka hada baki da yan ta'adda a kalubalantar in kawo inda ya faɗi haka na taba sakan muku dan guntun kilif inda da kai ne ka su sun ka hada baki da yan ta'adda don a kawo ma gwamnati matsala wai don Allah gwamnatin janar Muhammadu Buhari wace irin gwamnati ta wallahi duk makamtar wannan gwamnati ya kamata ta yi wani abu akan wannan gwamnati yace su sun ka hada kuma ya rantsuwa da billahi